Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciya da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai wani abin mamaki ne har da tarihin wasu manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin Rahama Ramalan Zaria sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Nagode. Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da kasancewa cikin sabon littafin mai suna ƙanwata ce Sila. Wannan littafi yana ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa da sadaukarwa. Kai, akwai nishadantarwa duk a cikin wannan littafin mai suna ƙanwata ce Sila. Ku dai ku biyo ni, 'yar mutan zazzau mu ji shin me ke faruwa a cikin littafin ƙanwata ce Sila. Kwance take akan gado ta rufe da bargo, baccinta take hankali kwance. Wata kyakkyawar mace ce ta shigo ɗakin wadda akalla shekarunta ba za su wuce 45 ba. Bargo ta janye tare da kiran sunanta. Asma'u, ke Asma'u, wai ba za ki tashi bane? Baccin ya isa haka, rana ta fito fa. Cikin muryar bacci take faɗin, da Allah ki dan bani minti 5 kawai zan ƙara umma. Ta yi murmushi ta ce tun ɗazu kike faɗin min minti 5 ɗin nan, ki zo ki kai min niƙan nan in samu in yi ƙosan nan, kar ku yi lattin makaranta. Asma'u bata ce komai ba kuma bata motsa ba, ganin haka yasa umma ta nufi hanyar fita daga ɗakin tana faɗin to bara kawai in tashi Khadija ta yo min niƙa. Ai kafin umma ta rufe baki tuni Asma'u ta duro daga kan gado. Amma ba sai kin tashe ta ba, zan je da kaina. Umma ta yi murmushi ta fita daga ɗakin Asma'u ta wuce tana mutsitsike ido. Bayan kamar minti 10 ta fito kicin ta nufa ta iske umma ta ajiye mata robar niƙan da kuɗin a kai. Ta ɗauka ta wuce daga gidan. Asma'u kenan, kyakkyawa ta bugawa a jarida, shekarunta ba za su wuce 20 ba. Tana da tsayi daidai gwargwado, tana da kyan jiki ta yadda kowace ta amsa sunanta cikin kowace mace. Sannan kuma tana da haƙuri. Daga wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa da wani ɗan ƙarami a kansa yana goge gashin kansa. Wayarsa sai ta yi ƙara, bai kula ta ba sai da ta kusa katsewa. Ya ɗaga tare da sallama. Aka amsa mishi. Ban ji me aka ce ba ta ɗayan ɓangaren. Ni dai na ji ya ce kawai mu haɗu a ofis. Ya ajiye wayar ya ci gaba da shirinsa. Bayan ya gama karasa shirinsa ya fito daga bangaren sa ya sauko ƙasa, sai a lokacin naga ashe babban gida ne ba na wasa ba. Daga ƙasa akwai katon falo da girman sa ya kai na wani gidan. Tsayawa faɗan tsaruwar farin ɓata lokaci ne. Akwai ɗakuna sun fi 30 a ƙasa. Ga sunan dai ɗakuna ne birjik. Yana saukowa ƙasa ba kowa a falon sai masu aiki da suke kai kawo. Direct wani bangare ya nufa a nan ƙasa. Shiga yayi tare da yin sallama. Wata dattijuwa ce a zaune a ƙasan kafet ɗin falon tana cin abinci. Tana ganin sa ta faɗa da fara'arta ta amsa mishi sallamar sa tare da faɗin Abid ka tashi. Karasowa yayi kusa da ita ya zauna tare da faɗin igirani. Ina kwana? Ta ce lafiya lau, ga abincin ka can a dainin. Ka san ni na fi son ƙasa. Nan yayi murmushi tare da wucewa dainin din ya fara zuba abinci. Abid kenan, wankan tarwaɗa ne dogo mai ɗan matakaicin jiki, kyakkyawa dai. Ya fara cin abinci kenan. Wata matashiya wacce shekarunta ba za su wuce 22 ba ta shigo falon tare da sallama.
Granny ce ta amsa mata ba tare da ta dago ta kalle ta ba. Ita ma yarinyar bata kalli Granny ba, ta wuce direct zuwa dining. Tana sanye da farar doguwar riga ta kama ta kuma ta yi mata kyau sosai. Ta isa dining din ta ja kujera ta zauna tare da faɗin good morning bro Abi. Ya dago yana murmushi dauke a fuskar sa, ya amsa da morning kanwata kin tashi. Murmushi ta yi tare da cewa yaya ina alƙawarin da kamun. Ta shagwabe fuska ya ce to na ce sai kin ƙara girma Girani, kuma ni ban ga kin fara ban ga kuma kin fara gaida Girani ba. Ya Allah na fara baka ga na shigo na mata sallama ba. Zai yi magana tarab Girani ta ce yo ai da kika min sallama kin kalli inda nike ne bare ma ki gaida ni. Sallaman ma da ba dan kin san Abid na nan ba ai da ba yi zaki ba. Ita uban ma me za ku yi in kun je London duka yaushe kuka dawo? Abid laifinka ne wallahi, kai ka sangarta ta. Sara abinda take so shi kake mata, yasa kwata ba ta ganin girma na. Sara ta haɗa fuska ta kalli Abid ta ce yanzu yayi maganar nan sai da ka gaya wa Grant, bayan ka san idan Granny ne ko abincin gidan nan sai na roƙa ta a bani. Tana gama faɗin haka ta fice daga falon. Granny ta bi da harara. Abid ma tashi ya ɗauki wayoyinsa ma Granny sallama, yana fita da wurin motocinsa ya nufa. Motocin sun fi 10 kowa da kalarsa amma baƙaƙe sun fi yawa. Yema bodyguard ɗinsa nuni suka miƙe suka bi sa da sauri. Asma'u ce ta dawo daga kai niƙa. A kicin ta isko Umma tana dama koko. Umma ta ce kin dawo? Umma na dawo. Khadija ta tashi. Umma ta ce a'a ke ma kin san tashin Khadija ai sai ke dan mata ce yau sai 10 take da lectures ai da ta makara. To Umma bari in tashe ta. Ɗakin da Khadija take ta nufa, ta tura kofar ta shiga tare da sallama. Tana kwanci tana baccin ta, tsaye ce tana kallon ta tana murmushi. A hankali ta karasa ta zauna a bakin gado, ta ɗora hannunta akan Khadija tana kiran sunanta Kadi. Khadija ta ƙara gyara kwanciyarta ta ja bargo. Asma'u ta yi murmushi ta je ta zuge labulen. Rana ta haska fuskan Khadija, ta ƙara jan bargo ta rufe fuskanta cikin muryar shagwaba ce amma ki bar baccin nan. Matsa kusa da ita ta yi ta ɗago ta tana faɗin Kadi zaki latti, gara ma ki tashi kafin Umma ta zo da ruwan sanyi. Tashi ta yi tana zumbura baki ta shiga baya. Asma'u ta bi ta da murmushi ta buɗe durowan Khadija ta fito mata da uniform da jakanta, ta ɗauko mata takalminta da safa ta ajiye mata, kana ta wuce kicin tana taya Umma suyan kosai. Bayan sun gama ta zuba kosai a flat, ta zuba kunu a kwaf, ta koma ɗakin Khadija ta iska Khadija ta gama sa uniform tana sa takalmin tana makaranta. Asma'u ta ajiye mata plate din a hannunta akan dressing mirror, ta matso ta karbi takalmin a hannun Khadija ta tsuguna ta fara saka mata. Khadija dai sai binta take da kallo har ta gama saka mata. Ta dago suka hada ido. Asma'u ta ce kallon fa. Khadija ta yi murmushi bata ce komai ba, ta dauki kosan da kokon ta fara sha. Umma tana zaune a falo suka fito. Khadija ta je ta rungume ta ce Umma ina kwana. Ni da gani yanzu kuma ai sai dai zancen wuni. Ina tunanin ranar da Asma'u za ta yi aure, ban sanya zaki ba. Khadija ta ce kwayin fuska ta ce ai tare za mu tafi koya Asma'u. Ta yi murmushi sosai ta ce sosai ma kanwata. Khadija ta tashi ta musu sallama ta fita. Asma'u ma ta wuce ɗakin ta shirya ta ma Umma sallama ta fita. Khadija kanwa ce a wurin Asma'u suna kama sosai, sai dai ita Khadija wankan tarwaɗa ne sabanin Asma'u da take fara. Shekarun Khadija 17, tana ajin ƙarshe a secondary school. Asma'u kuma tana 200 level a Gwagwalada University da ke Abuja. Su biyu ne iyayensu suka haifa. Asma'u tana bala'in son Khadija tun tana karama, ta zama tamkar uwa a gare ta. Khadija ta sha yin laifi amma Asma'u ta ce ita ta yi kawai don kar a daki Khadija, za ta iya yin komai akan kanwarta. Babansu ba Kano ne, sai kuma mamansu ba Fullatarar Adamawa ce. Suna zaune a wani unguwa mai kyau da ke Abuja, wanda sai masu hali ne da rufin asiri suke zama a gurin. Babansu ba wani mai dukiya bane irin na tashin hankalin nan, amma yana da rufin asirin Allah.
yana da rufin asiri da wadatar zuci. Baban su Allah ya yi mai rasuwa tun Khadija tana karama. A da maman su ta so ta koma garin su da yaran, amma yayan baban su ya hana, wanda yake a nan Abuja shi ma da zama. Yana da mata ɗaya, yara biyu ne, sai da Faiz, sai maman shi da take zaune a gidan shi, wato kakar su Asma'u kenan. To wannan dalilin ne yasa Umma take zaune a Abuja, saboda ba za ta iya barin yaran ta tafi ba. Da yamma misalin karfe 5 motocin Abid suka shigo harabar gidan. Ana gama fakin, ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya zo ya buɗe mishi baya, ya fito cikin takon shi na ƙasaita, ya karasa cikin babban falon gidan. Yana shiga iska falon cike da 'yan gidan, kasancewar gidan family house ne, duka cikin family suke. Tuna baya, Alhaji Kabiru Hausawa haifaffen garin Yola ne, su 5 ne a wajen iyayensu, maza 3 mata 2, amma 2 sun rasu, 3 suka rage. Shine babba, sai kanin shi Jamilu da kuma kanwarsa Ladidi. Duk da cewa Alhaji Kabiru yayi karatu sosai, amma harkar kasuwanci ya sa a gaba tun yana karami, haka ya taso. Wannan dalilin ne yasa aminin mahaifin shi ya dawo da shi daga Yola, ya ɗauko shi daga Yola ya dawo da shi Abuja don ya rika taya shi harkar kasuwancinsa. Ganin ƙwazo da kuma experience ɗinsa ne ya sa ya ɗora shi a harkar kasuwancinsu, inda yake tura shi ƙasashen waje kan harkar kasuwancin nasu. Wani zuwa da Alhaji Kabiru ya yi ƙasan Yaman, ya shafe kimanin watanni 5 ya haɗu da Hafsat, diyar abokin kasuwancin shi, suka kulla soyayya da yarinya. Daga bisani maganar aure ta shigo ciki. Sun sha gwagwarmaya ba kaɗan ba kafin iyayen su yarda da zancen auren, amma abinda Allah ya kaddara sai ya faru. Haka aka yi auren, ya taho da ita Najeriya. Arzikinsa yana ta haɓaka, sun samu karuwar ɗa namiji, inda aka sa mishi sunan baban Hafsat, wato Abid. Bayan rasuwar mahaifin Alhaji Kabiru, wata rana ya je gida ya isko kanin shi ya sai da gidan da suke ciki, ya ɓannatar da kuɗin. Ganin haka sai ya sa ya ɗauko shi da maman su suka dawo Abuja, ya mai da shi makaranta. Dama Ladidi ta yi aure a can Yola. Bayan wani lokaci Alhaji Kabiru suka sake samun karuwa ta 'ya mace, inda ta sunan Sara. Ba tare da sanin kowa ba, Alhaji Kabiru ya fara gina wani katafaren gida da kyakkyawan niyyar ta haɗa familin ɗinsa wuri guda. Sai da ya kammala gidan, sannan ya sanar da su, suka tattara suka koma. Murna wurin su ba a magana, sai ma da suka ga gidan aljannar duniya. Haka suka ci gaba da zama a cikin wannan gida cikin farin ciki da ƙaunar juna, har kanin Alhaji Kabiru, wato Jamilu, ya auri Sadiya, wata diyar kawun shi, ita ma aka kawo ta wannan gida. Wata ran Alhaji Kabiru ya shirya ya tafi Yola ganin dangi shi da matarsa, wato Hafsat. Aka bar su Abid a wurin Hajiya Maryam, mamar Alhaji Kabir. A hanyar ta dawowa ne sai suka yi hatsari, wanda a wannan dalilin rasuwar family ya girgiza da wannan al'amari. Kasancewar Alhaji Kabiru mutum ne mai zumunci da son talakawa. Bayan rasuwarsa ne baban Hafsat ya zo ya ce a bashi, amma Hajiya Maryam ta yi mirsisi, ta hana, da ƙyar ya samu ta bashi Sara, ya tafi da ita. Abid kuma ya zauna a wurin Hajiya Maryam, wato Granny kenan. Haka ta ci gaba da bashi kulawa da karatun shi, inda ya gaji mahaifinsa, wato kasuwanci. Haka ya taso yana masifar sar Granny da kuma Sara. Duk abin da suke so zai yi kokarin ya gaya musu, inda bai fi karfinsa ba. Ko bayan rasuwar Alhaji Kabiru, family bai watse ba. Abid yana kokarin sa wajen ganin ya haɗa kan family din. Wannan dalilin ne yasa ya je ya ɗauko Ladidi da yaranta 5, kasancewar mijinta ya rasu. Haka kuma ya je Yaman, ya dawo da Sara Nigeria. Ci gaban labari. Karasawa yi cikin falon, ya zauna kusa da Granny, suka gaisa da sauran mutanen gidan. Sara ce ta zo ta zauna kusa da shi, ta ce yayi yau family meeting ne. Murmushi ya ce na sani kanwata, ai dai kya bari in je in yi wanka in ci abinci ko. Langabar da kai sai ta ce to yaya, tashi na kosa a fara. Granny ta maka mata harara, ta ce ai dama dole ki kosa tunda kina so ku je yawon gantali. Shiru ta yi, ta haɗa fuska, bata ce komai ba. Daga nan kuma kowa ya shiru a falon. Abid ya katse musu shirin da cewa bari in je in shirya in fito. Nan fa kowa ya wangala baki tare da faɗin to. Shi kuma ya haura sama ya nufi ɓangaren sa. A hankali yake takunsa har ya isa bangaren sa. Mamaki ne ya kama shi ganin falon shi a buɗe. Can kuma yayi murmushi ya ce na san aikin Sara ne. Yana shiga falon ya ji an rufe mishi ido da tafukan hannaye. Murmushi ya ce Aisha na gano ki. Hannunta ya kama ya zagayo da ita gabansa tare da sakar mata lallausan murmushi. Aisha kenan, ya ce
ya ce a gurin Uncle Jamilu wato kanin baban Abid kyakkyawa ce daidai gwargwado shekarunta za su kai 20 akwai soyayya mai karfi tsakaninta da Abid kuma suna fata ta kai su ga aure hura mashi iska ta yi a fuska a hankali ya lumshe idan shi hannayenta ya sakalo a bayan wuyan cikin muryarta mai jan hankali ta ce kullum fa ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin na misin ɗinki ne ban ganki ba kwana biyu ina kika shiga shagon iska ta ce ha ba kai ma ai haka ne baka neme ni ba kuma dama na san ni ce nake son ka ba kai ke so na ba yayi murmushi kawai yace da ba na son ki ba zan tsaya bata lokaci na akan ki ba hangar ɗakin shi ya nufa can kuma ya juyo ya kalle ta yace je ki ƙasa yanzu zan shirya in zo murmushi ta ce to sai ka zo ina jiran ka ɗakin ya shiga yana faɗin je ki kawai Asma'u da Khadija ne akan hanyar ta dawowa daga Islamiyya suna tafi suna hira sun wuce daidai masallacin unguwar suka ji ana kiran Asma'u gaba ɗayan su suka juya amma ba su ga kowa ba suka ci gaba da tafiya aka ce Khadija suka ƙara juya ba su ga kowa ba Khadija ta ce amma sunan take kiran Asma'u da shi kenan tun tana yarinya Asma'u ta ce na'am ta ce amma ko mun yi gamo ne Asma'u ta yi dariya ta ce haba Kadi wani irin gamo ni kamar ma na san muryar nan ganin da gaske Khadija ta fara tsorata ya sa ta ja hannunta suka fara tafiya suna cikin tafiya Khadija ta ji an ja hijabinta baya haba ta fara ihu tana daka tsallaga shi ta rufe idonta Asma'u duk ta rikice ta rirrike Khadija can ta hango dan can ta jiyo don ganin wanda ya ja mata hijabin ta Faiz ta gani yaron yayan babansu ta gani a tsaye yana kwasan dariya harara ta maka mai tace kaga abin da ka ja ko sai a lokacin Khadija ta bude idan ta kalli Faiz har yanzu dariya yake yace ki wallahi Khadija Allah yayi ki tsoron tsiya duk hijabin nan naki da islamiyyar maimakon ki ambaci sunan Allah kin tsaya kina ihu kina amma me amma za ta iya miki bayan ita ganin ta miƙe ta nufo shi yasa bai karasa maganar ba ya rubuka a guje nufi gida Khadija ta rufa mishi baya a guje Asma'u ta yi murmushi ita ma ta bi bayan su a guje Faiz ya shigo gidan yana haki waje ya nufa Umma da ke zaune a ƙarƙashin bishiya tana gyaran wake ta ce tsaya a nan kar ka faɗo min wa ka je ka tsokano kuma daga zuwanka tana rufe baki Khadija ta shigo gidan rai a haɗe wurin Faiz ta nufa Umma ta rike ta tana faɗin tsaya me ya haɗa ku Khadija bata ce komai ba sai haki take Faiz ta ce Umma wai dan na ja mata hijabi shine fa Umma ta ce Faiz kai da ka san halin Khadija abun laifi baya mata kaɗan me ya kai ka tsokanar ta murmushi ya kalli Khadija to ki hakuri bata ce komai ba ta yi kwafa tare da wucewa ɗaki Asma'u ta shigo ta zauna kusa da Umma ta karɓi waken tana gyara Faiz ya matso kusa da ita yana taya ta can ya dago ya ce amma saura kwana 4 fa ta ce me fa ya ce ki tuna mana ta yi shiru can ta ce kai gaskiya ban tuna ba gira ya fara daga mata yana cewa birthday ta yi dariya ita ma tare da kwafan yanda ya yi magana ta ce oh na tuna dariya suka yi dukansu ya ce to me zaki ba mu gift ta ce to ai ita gift ba a faɗa sai dai kawai in an baka ko me ya ce haka ne Khadija da fitowar ta kenan daga falo ta ce dama tun da na ganka na san maula ka zo yi don haka dan baka zuwa haka nan daura fuska ya ce to waye kasa da ke zaki wani kwasa ita ma fuska ta daure ta ce tun da ka saka da amma ai kuwa dole in saka Asma'u ce ta kasa faɗan da cewa haba wai sai yaushe za ku daina abu kamar yara sai yanzu fa shekarun ku 17 amma har yanzu ba ku girma ba Faiz ne ya gyara murya ya ce amma ni fa 19 ne nake da shi aha tsaki ta ce to me maraban dambe da fada umma ta yi dariya kana su ma suka kwashe dariya bayan kamar minti 30 Abid ya sauko zuwa falon ƙasa yana sanye da tricota da kuma jallabiya milik kan shi da hula mai ruwan toka turare ke tashi yayi kyau sosai kamar black american tunda ya fito suka kure shi da ido har ya iso ya zauna a daya daga cikin kujerun falon sannan ya zaro check da biro daga aljihun rigansa ya daura akan tebul din da ke gabansa sannan ya dago ya kalle su daya bayan daya ya gyara murya ya ce to da fatan ba ta matsala babba dukan suka ce a'a ya ce to alhamdulillah kamar yadda muka saba za mu fara daga babba zuwa karami gaba ɗaya kuwa sai washe baki yake in ka cire giran da
ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Abid ya kalli Uncle Jamilu ya ce, Uncle bismillah. Uncle Jamilu ya washe baki ya ce, ni daman ba wani abu bane, kawai dai ciwon kafar nan ne nawa ne ya dame ni, shi nake so in fita waje a duba ni. Yana magana yana kallon Girani yadda ta kafe shi da ido ko kifta ba ta ya kamar tura take ya gama magana. Ta yi carab ta ce, kai Jamilu ka ji tsoron Allah, yanzu fi sabilillahi duk asibitocin Najeriya ba su ishe mu, ba su isa su ga likita ba akan ciwon kafan ka, har sai ka fita waje. Abid ya katse ta da cewa ya isa aka Girani, wannan ba wani abu bane, duk kuɗin da nake nema ai saboda ku ne, so ban ga amfanin wannan dokiyar ba in har ba zan magance muku matsalolin ku ba. Girani dai ba baki ya mutu sai shiru ta sa musu Joseph din da ya yi rubutu ya mika ma Uncle Jamilu, ban san ko nawa bane sai dai na ga ya washe baki yana godiya. Abid ya kalli Sadiya matar Uncle Jamilu ya ce, an sai ke baki ta washe ta ce, dama jari na ne yayi kasa shi ne nake so. Girani ta katse ta da cewa, ji wani jin daɗi, yo dan jarin ki yayi kasa uban wa kike bi bashi anan. Abid ya sake katse da faɗin Girani please. Saboda haka ta tashi a zuciya ta nufi fats ɗinta, duk suka bi ta da kallo, kwana da kika tafi. Gyaran muryar da Abid ya ne yasa suka dawo da duban su gare shi, nan ya mika mata ce kowa ya ci gaba da faɗin nashi har aka zo kan Sara, ita ma ta faɗi nata na fitan su London, kuma ya amince. Aka zo kan Aisha, ita kuma ta ce tana so idan suka dawo daga London za ta tafi ta yi digiri ɗinta abroad, shi ma ya amince. Haka aka ci gaba har suka kare, kowa ya watse a cikin farin ciki da jin daɗi. Abid yana tashi direct masallaci ya nufa, kasancewa ana ta kiran sallah. Bayan ya dawo ne ya wuce bangaren Girani, a hankali ya tura kofar tare da yin sallama. Sanyin AC da kuma daddaɗan kamshin turaren wuta ne suka mishi maraba. Zaune isko ta kan sallaya tana lazimi kusa da ita, ya zo ya janyo filo ya ɗaura kansa ya kwanta, ya ɗauki remote ya kamo tashar Aljazeera yana kallon labarai. Sai da ya shafe kusan awa ɗaya amma Girani bata motsa ba, sai dai daga ya kalle ta sai ta kau da kai. Murmushi yayi matso ya ɗora kansa akan cinyar ta, yace Girani na san fa kin kare fa, kawai share ni kika yi. Hannun ta ɗaura a kansa tana shafan suman kansa, cikin sansanyen murya ta fara magana kamar haka, Abid na sha faɗa maka ka rage abin da kake ma yaran nan, yayi yawa amma ka kasa ganewa. Zaune ya tashi ya rike hannunta cikin nashi ya ce, Girani familin nan su ne rayuwata, ta ya zan iya kwantawa in yi bacci mai daɗi alhalin family na suna cikin matsala na tabbata ko da Abba yana raye da abin da ya fi wannan ma zai iya yi. Girani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to shikenan Allah ya sa albarka. Ya ce amin. Ko kefa? Ta ce to ai ba mu gama ba. Ya ce sai kuma me? Ta gyara zama ta ce zancen iyali Abidi, anya kuwa lafiyan ka kala wajen shekara 30 amma baka zancen iyali. Dariya ya ce, kai Girani ki kwantar da hankalinki, an kusa. Girani ta katse shi da cewa, yo kai daga an yi magana sai ka ce an kusa, ka tsaya biye ma wancan shashashan Aisha, ni ka bani dama in zaɓo ma 'yar mutunci mai tarbiyya kaki. Murmushi ya ce, Girani a halin da nake ciki yanzu ba kowace yarinya zan iya aure ba, ina buƙatar wadda ta sanni da yanayin family na, yarinya 'yar babban gida wacce ta saba da rayuwar family house. Kin ga sai ta taimaka min wajen kula da family na. Girani ni ba wai macen da za ta min kwalliya in gani kawai nake buƙata ba, jarumar mace nake nema. To shi yasa kika ga ina buƙatar lokaci. Girani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to ban ki ba, nan ki taka ba, sai dai shekaru ne suke ja, su ne suke ja. Abid ina so in ga 'ya'yanka kafin lokaci na yayi. Abid ya daura fuska ya ce, ba na ce idan muna magana ki daina kawo zancen mutuwa ba, insha Allah har jikoki na sai kin gani. Girani ta yi saurin faɗin, daina mun fata Abid, bana fata in kai lokacin da zan kasa tantance tsakanin gabas da yamma. Kiran sallan da ake ya katse musu firar. Abid ya tashi yana murmushi ya ce, zan je masallaci, daga can kuma zan wuce in kwanta, na gaji da yawa. Girani ta ce, yo ba dole ka gaji ba, ka zauna majalisar ɗinkin duniya. Abid ya gane me take nufi, shi yasa bai ce komai ba, ya nufi hanyar fita. Har ya kai bakin kofa ya je ya ce, Girani ki bada Lipton din a kawo min. Ta ce shi kenan.
shi kuma ya fice. Misalin karfe 8 na dare Asma'u ce da Khadija zaune a falo suna kallon shirin akushi da rufi wanda ake a tashar Arewa 24. Can Khadija ta waigo ta kalli Asma'u ta ce, amma alalan nan da gani za ta yi daɗi ko? Asma'u ta yi murmushi ce sosai ma, ko kina so ne? Wallahi ina so. Zaki mun ne. Asma'u ta ce me zai hana Kadi ko wannan din da suke girka a yanzu in kina so sai in je in karbo miki. Khadija ta shagwaba fuska ta ce ni fa da gaske nake. Asma'u ta yi dariya ta ce gobe zan maki naki. Kadi ta washe baki ta ce Allah ya kai mu. Asma'u ta ce amin suka ci gaba da kallo. Washe garin ranar ta kasance Asabar misalin karfe 10 na safe. Asma'u ta gyara waken alal ta shirya ta tafi kai nika. Abid ne ya fito daga bangaren sa cikin shiga ta kananan kaya. Yayi kyau abin shiga yi nan sai kanshi yake tashi a jikin shi. Fitowarsa ya daina fitowar Sara daga nata faɗin da fara'arta ta ƙaraso wurin shi tana gaida shi ya amsa shi ma ɗauke da murmushi a fuskarsa ya ce bari in je ana yi jira na. Murmushi ta ce Ahmed ko ya ce Isa ne ya fara sauka har ya kai ƙasa ta ce yaya ka ce mishi sai kuma ta yi shiru kan shi ya ɗago ya kalle ta ce in ce mishi kina gaida shi. Fuskar ta a rufe da tafukan hannayenta ta shige ɓangaren ta shi kuma ya wuce ya magirani sallama daga nan ya nufi wajen motocinsa. Gad ɗinsa suna ganin sa suka tashi tsaye ya dubi wani daga cikinsu ya ce Yahaya ba ni makulli a tare suka haɗa baki but sa fuska ya haɗe ya ce just give me the key. Wanda aka kira da Yahaya ya mika mishi makullin ya karɓa na ga ya nufi wata dankareriyar jik baka sai sheki take ya fice daga gidan a hankali yake tukinsa kamar mai koyo har ya iso life cap kofar wani katafaren gida na ga yayi fakin. Mai gadin ne ya leko ya ganshi ya ce ayi labai ya fara kokarin bude gate din. Abi ya ce no bar shi sauri nake yanzu zan fito. Kai tsaye cikin gidan ya nufa tare da sallama ya kutsa kansa cikin falon. Wata mata ce ta amsa sallamar tana kokarin shirya abinci a dining da murmushi ya karisa dining din ya ja kujera ya zauna kana ya dago ya kalle ta ce mommy ina kwana bata dago ta kalle shi balle ta tanka shi. Shi ma kuma bai kara cewa komai bai bude kula ya fara zuba soyayyen dankali da fefen soup ya fara ci sai da ya gama kana ya leka kitchen din ya iskota tana loda lemu a fridge daga kofan kitchen din ya ce mommy zan wuce sai lokacin ta ce to dawa ya rike kamar mishi yayi bai ce komai bai fita daga falon. Wani bangare na ga ya nufa a cikin gidan yana zuwa ya tura kofar falon ya shiga babu kowa hakan yasa ya wuce bedroom karasawa yayi kusan karsa ya yi gadon tare da yaya bargon yana faɗin Ahmad ya gyara kwanciyarsa tare da jan bargo. Abid ya jaye bargon gaba ɗaya ya ce malam dallata shi kai ko kunya baka ji tun baccin jiya har yanzu bai ishe ka ba. Cikin muryar bacci Ahmad ya ce ke wai me yasa haka da safe ka zo gidan mutum ka ana shi huta. Abid ya katse shi kai dallata shi lokaci ya ƙure mu kaɗai ake jira. Tashi Ahmad yayi yana gunguni ya nufi toilet. Abid ya ce wai me kama momi ne ya juya ya harare shi da jajayen idan shi na bacci ya ce oho me yasa baka tambaye ta ba. Ya shige baya. Abid ya girgiza kai ya miƙe ya je drawer. Ahmed ya ciro masa ƙananan kaya wando baki da riga milk color. Bayan Ahmed ya fito wanka Abid ya ce ka shirya zan jira ka a waje kuma wallahi ka daɗe ka zo ka ga bana nan. Ahmed ya ce daɗin abun da ni ma ina da abun hawa. Abid ya wuce ya bar shi a tsaye yana kallon kayan da ke kan gado. Asma'u ce ta dawo daga kai nikan da ta je tun da tana tafi tana mitar daɗewarta ita kaɗai shi yasa bata ji hon ɗin da ake mata ba sai da motar ta zo kusa da ita direban ya daka mata wata tsawa a firgice ta yi baya za ta faɗi ta ji ta bige da wani har robar nikan ta karkace kaɗan ya zube juya da za ta yi ta ga ashe mota ce. Aziyan zuciya ta yi ta ce amma mai motar nan ɗan albarka ne yanzu nikan alalan kadi da ya zube kai na ji daɗi da ban ji daɗi ba a ce nikan kadi ya zube. Ta ɗora robar nikan akan motar tana gyara wanda ya ɓata bakin robar tsawar da ta ji an daka mata ne yasa ta juya a firgice. Abid ne a tsaye a bakin gate ya murtuke fuska kamar bai taba dariya ba ganin yana tafo ta gadan yasa ta haɗiye yawu tare da kura mishi ido tsabar tsoro yasa ta ma kasa motsa kafar ta bare ta yi yunkurin gujewa. Yana zuwa dab da ita bai yi wata bai fisko ta tare da zabga mata lafiyayyen mari. A firgice ta dafe kuncinta cikin muryar kuka ta ce malam lafiya me na maka zaka mare ni. Abid da ya gama hasala wato ba ma ta san abin da ta yi ba kenan cikin kakkausan murya ya nuna motarsa da yatsa yana faɗin don ubanki nan
nan ya mai kama da bola ko kokwata da zaki zuba min wannan ƙazantar akai. A ran ta ce ka ga mai motar nan, juyawa ta yi ta kalli motar, ita sai a lokacin ma ta lura da wanda ya zube a kai. Maganar Abin ne yasa ta maido da dubanta gare sa. A ranta ta ce tana faɗin yanzu haka ma ita ce motar da ya fara mallaka a rayuwarsa, shi yasa yake ta rawar kafa a kanta. Abid ya katse da cewa ina magana kin wani ƙure da idanu. Sun kai da kanta kasa ta ce ka yi haƙuri. What? Apology ɗinki zai sa mota ta gyaru ne? Ita ma haɗarai ta yi don abin shi ya fara isar ta. Kallon shi ta yi ta ce ina zuwa. Da sauri ya sa gabanta yana faɗin ba inda za ki sai ki. Bai ƙarasa ba ta faɗi ta katse shi da cewa dalla malam matsa min to in ban nemo abin gogewa ba da harshe na kake so in lashe ko me? Tana gama faɗin haka ta shiga gidan da ke kallon nasu Ahmad. Abid dai da kallo ya bi ta yana mamakin wai yau shine yake faɗa ana faɗa yayi da na sanin rashin zuwa da gadin shi da tuni sun tattaka wannan baby doll din. Ba a ɗau lokaci ba sai gata ta fito da ruwa a roba da wani ɗan ƙaramin tawul, ta zo ta fara goge motar har ta gama. Yana tsaye yana kallon ta ko inda yake bata kalla ba. Ta ɗauki robar ta maida ta dawo ta ɗauki robar nukanta, sai a lokacin ta kalle shi yana ƙoƙarin shiga mota ta ce he. Tsaya ya cike da mamaki yana kallon ta. Matsuwa ta yi kusa da shi cikin sansayen murya ta ce ka samu wani waje ko da ɗan kaɗan ne a cikin zuciyarka da zaka riƙa wa yafe ma wanda ya maka laifi. To gashi na goge maka motarka. Ni kuma idan na ce ban yafe marin da kamun baya kenan. Tana kaiwa nan ta juya ta fara tafiya, can kuma ta ƙara juya ta ce oh yes, ina farin cikin sanar da kai ne mutum na farko da ka fara mari na a tarihin rayuwata. Juyawa ta yi tafiyanta. Wani dogon tsaki Abid ya ja, sai lokacin ma ya ji haushin kansa da ya tsaya yana sauraron ta. Motar ya shiga ya zauna. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Ahmed ya fito yana ɗaura agogo a hannunsa. Motar ya buɗe ya shiga ya kalli Abid ya ce ake na yi sauri ko? Tsaki ya ja bai ce kuma bai tada motar suka wuce. Ahmed kenan ya kasance aboki kuma amini a gurin AK wato Abid. Tun suna yara suka taso tare, ko da wani lokaci suna tare, akwai shakuwa mai karfi a tsakaninsu. Ahmed ya kasance fari dogo mai dan matsakaicin jiki, yana da surutu da barkwanci sabanin AK da bai cika magana ba. Asma'u tana isa gida suka ci karo da Khadija. Cikin muryar tausayi ta ce Kadi yunwa ko? Sai ta ce amma me ya sami fuskar ki? Asma'u ta kakalo murmushi ta ce ba komai, mu je in maki alalar rana ta yi ko? Umma ta aike ki ne? Kadi ta ce a wurin ki na so in je in ga lafiya, na ga kin jima baki dawo ba. Bata ce komai ba, ta ja hannun Khadija suka karusa ciki. Bayan sati ɗaya da faruwar haka, misalin karfe 11 na rana, Asma'u ce da Khadija a kicin suna girkin abincin rana. Khadija ta sa wakar harsashe a wayanta, suna aiki suna bin wakar. Idan an zo baitin da namiji ke yi sai Khadija ta bi, na mace kuma sai Asma'u ta yi. Sun dage sai yi suke yi, kai ka ce su suka rera wakar. Khadija har kwaikwayon muryar maza ta nuna Asma'u tana ƙara rero wani baitin har dai ta kai ƙarshe kamar da gaske. Asma'u ta kwashe dariya, ita ma ta karkace tana kikkif da idanu tana kallon Khadija irin na Indiyawa dai. Ta ce ni taka ce. Ita ma dai ta kwaikwaye ta. Khadija ta kwashe dariya ta ce amma da zaki acting zaki samu kuɗi. Umma ce ta leko kicin din ta ce kuna nan kuna shirman da kuka saba ko? To ni dai ku yi sauri ku gama. Asma'u zan aike ki kasuwa, daga nan ki biya wurin inna tana neman ki. Tana kai nan ta fita. Asma'u ta ji wata kalli Khadija ta ce Kadi zaki raka ni? Khadija ta zaro ido ta dafi kirji ta ce wa ni dama ba za ki biya wajen inna bane, da na raka ki, amma kin fi kowa sanin ba ma shiga inuwa ɗaya da ita. Asma'u ta yi murmushi suka shiga bar aikin su. Sara ce da Aisha suna zaune suna shirya yadda tafiyan su zai kasance. Can Aisha ta dauko ta kalli Sara ta ce wai ni kam Sara ina dan gidanki ne, kwana biyu ban ga ya zo gidan nan ba. Sara ta yi murmushi ta ce yana nan, da ma muka gama chat da shi, he is just busy, that's why. Aisha ta ce aha ki ce kun fara soyewa kenan. Sara ta yi fuskar sautai ta ce wace soyewa kuma Aisha? Bayan ni kadai nake azabtuwa da sansa, shi bai ma san ina yi ba. Aisha ta gyara zama ta ce to wai shin wai ke me yasa ba za ki faɗa masa halin da kike ciki ba ne? Na san dai kogiyar wake ya sha ba zai yi rejecting ɗin ki ba. Sara ta saki baki tana kallon sa, sai can ta yi dariya ta ce wa ni da matsayina da class ɗina, kanwar the richest man in town?
in je in samu namiji in ce ina son sa ne ba, wallahi ne ba. Aisha ta ɗaga kafaɗa ta ce, ni dai shawara na baki, kina nan sake da baki wata za ta kwace miki shi. Sara ta yi wani wa malalacin murmushi ta ce, ai ba a haifi macen da za ta kwace Ahmad a hannuna ba. Wallahi ke ni maganar nan ma da muka yi kin sa na ji ina son ganin shi. Bari in je kamfani. Na san zan same shi. Aisha ma ta miƙe ta ce mu je na raka ki. To daga nan ni ma na ga AK suna fitowa suka haɗu da Granny, ita ma ta fito cikin shirinta na fita. Cikin raɗa Sara ta ce ita kuma wannan tsohuwar ko ina za ta oho. Aisha ta matsa kusa da Granny ta ce Granny ina zuwa haka. Granny ta tsuke fuska ta ce inda kika aike ni. Aisha ta haɗa fuska ta ce shi mutum ba a iya masa, idan ka share shi ya ce ka raina shi, in kuma ka mai magana ya gaya ma bakar magana. Cikin fushi Granny ta ce dan bige miki baki wato fusara ga wancan mai kama da kazar yan burinta tana mun shine ke ma za ki so ma. To ki fita idona. Aisha ta wuce tana gungune. Granny ta bi da harara ta ce mace kamar falwaya ko me ma ya gani anan da har ta birge shi. Oho, ko ta fito Sara sun tafi, gas suna ganin ta suka miƙe. Direba ya je ya fito da mota daga cikin motocin gidan. Granny ta ji wata kalli gadin da ke biye da ita, ta kankanta ido tana kallon cikin masifa ta ce kai wai na biya kuke biye da ni kamar kaza kamar da yan faki iskanci. Sande sun kui da kai suka yi basu ce komai ba. Ta ce to duk ku koma ba zan da ku ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce sorry ma but umarnin yallaɓai ne kar mu bar kowa na gidan na ya rinka fita shi kaɗai. Granny ta wuce tana faɗin ai kuma sai ku ina ga wannan zai biyo na a cikin ku. Mota ta wuce tana waiwayin su tare da nuna su da yatsa har da shige. Direba ya ja suka fita. Sai da suka hau titi direba ya ya ce Granny ina muka nufa. Fuska ɗaure ta ce na hanyar gaisuwa mana. Kai ya sosa ya ce ina wuni. Ta ce lafiya lau, kasuwa za ka kai. Asma'u ce a kasuwa ta zo wuce ta ga Granny a tsaye sai waige take ga tulin kai a gabanta har ta wuce sai kuma ta dawo wurin Granny ta ce ina wuni Granny. Granny ta washe baki ta ce lafiya lau yar nan sannu. Asma'u ta ce kina son keke napep ne? Granny ta ce a'a da direba muka zo anan ya sauke ni kuma kin ga na fito ban gan shi ba. Asma'u ta waiga ko ina bata ga mota ba ta kalli Granny ta ce bari mu je can bakin hanya mu ga ko yana nan. Granny ta washe baki ta ce to ta ɗauki kayan da ƙyar take tafiya har suka iso bakin hanya. Granny ta ce kin ga ko gashi can mu je. Suna isa wurin Granny ta haushi da faɗa bai ce komai ba sai hakurin da yake bata ya karbi kayan hannun Asma'u ya sa abu. Granny ta kalli Asma'u ta ce sanne albarka ba ki gaya min sunan ki ba. Asma'u ta yi murmushi ta ce Asma'u sunana nuna mai daɗi. Kai Asma'u ta ce Granny ko? Granny ta washe baki ta ce ina ka san sunana. Asma'u ta yi murmushi ta nuna driver ta ce da muka zo nan naji ya kira ki da sunan Granny. Ta yi murmushi ta ce iya haka ne cikana ne yake kira na da sunan shi ne ya bi ni sannan ta sa hannu a jaka ta ɗauko kuɗi masu yawa ta miƙa ma Asma'u amma sam ta ƙi karɓa sai ma juya ta yi tafiya ta. Granny ta yi tsaye tana kallon ta cike da sha'awa a ranta kuma tana faɗin ina ma Abid ya samu irin ki a matsayin mata da ya more. Har sai da Asma'u ta ɓace mata sannan ta shiga mota suka tafi. Daga kasuwa Asma'u direct gidan kawunsu ta nufa. Tana isa ta tura ƙofar falon tare da yin sallama. Faiz ne kaɗai a zaune yana duba wani magazin. Ƙarasawa ta yi ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Faiz ya ajiye magazin ɗin hannun shi suka gaisa. Asma'u ta miƙe ta nufi dining tana cewa ba kuwa a gidan ne. Faiz ya ce ummi ta je barka sai ba kuma tana ciki. Asma'u ta ce Innafa ya ce tana a kurkinta. Asma'u ta yi dariya ta ce wallahi kai da Khadija kun raina ina ranar da Abba ya kama ku ba za ku ci da daɗi ba. Abinci ta zuba ta fara ci sai ba ta fito suka gaisa da Asma'u ta ce Asma'u ina da ɗinki fa. Asma'u ta ce to sai ki kai mun shago. Sai ta ce top wannan shagon ɗinkin naku mai nisan tsiya ina zan iya. Asma'u ta ɗaga kafaɗa ta ce baki shirya ɗinki ba kenan. Sai ba ta haɗa fuska ta fito falo kusa da Faiz ta zauna tana leƙen magazin ɗin
tana leƙen magazin ɗin da ke hannun shi. Baki ta wasu ta ce, kai ji wani gado kamar na sarauta. Fa'iz ya yi murmushi ya ce, shi zan maki na auren ki. Dukan shi ta yi a kafaɗa ta ce, Allah yaya ba na so. Wani fece ya juyo sai ga hoton AK yana sanye cikin shiga ta ƙananun kaya, ga agogon Rolex a hannu daure a hannunsa, yana murmushi da yake kara masa kyau. Sai bata ce wow yake Hausawa gayin nan yana bala'in birge ni. Faiz ya ce ashe ba ni kadai ba, ai gayin ya haɗu ga gayu ga moni. Daga can dani Asma'u ta ce waye ake cewa ya haɗu? Faiz ya ce yake Hausawa mana. Asma'u ta kai loman tuwo bakinta ta ce waye kuma shi? Faiz ya ce amma kina Abuja amma kanki amma kamar kina ƙauye. To ai duk 'yan matan garin nan ɗaya ne ba su san shi ba, wanda yake da Hausawa ɗin kamfani ɗin nan suna shigowa da kayan gida irin su gado, kujeru da sauransu. Tasowa ta tana faɗin ina jin shi a bakin kadi amma ni ban taɓa ganin shi ba. Murmushi ya mika mata magazin ɗin, ta miko hannu za ta karɓa kenan aka turo ƙofar falon. To masu sauraro mu haɗu a cikin shiri na gaba mu ji shin Asma'u ta amsa wannan magazin ɗin. Idan ta amsa wane ne take gani a magazin ɗin? Ku dai ku biyo ni a cikin littafin ƙanwata ce Sila, mu ci shin me zai faru.